أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه غر الميامين، وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabinmu sallallahu alaihi wa sallam, da alaye nasa da sahabbansa da wa'inda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajerun gabatarwa, yau muna yammacin Alhamis wata na Zulƙa'ada ko Zulhijja, ko Zulhijja yana da ɗaya shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, tana da shekara 1441, wanda kuma yayi daidai da kwana na 22 na watan 7 miladiya, yana da 2020. Jama'a masu sauraronmu da kuma kallonmu kai tsaye, ina muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kusan rana ne na karatun da muke gabatarwa a cikin littafi mai girma, sharhu sunna na Imam al-Barbahari. To, yau kun san mun sanar da al'umma cewa ba wannan karatu za mu yi ba, lecture ne za mu gabatar mai take liwati da kuma yaduwarsa a matattaranmu na zango. Liwati da kuma yaduwarta a matattaranmu na zango. Wannan maudu'i kusan zai zamanto kamar bako ne wannan maudu'i kusan zai zamanto kamar bakon maudu'i ne wanda ba a cika magana a kansu ba. Wani lokacin mutum yakan iya dakata magana akan irin waɗanga abubuwa saboda kar ya zamanto magana akan su kuma wani kofa ne mutum kake son ka bude na yaɗar da waɗannan abubuwa. Amma yanzu sai zamanto yaɗuwar abin a matattaran musulmai da irin labarai da yake zuwa mana har ya kai mai martaba sarkin zango
سلطان عمر الفاروق يا سامو داموا كان لاباري da shi kuma yake samu wanda ya kai cikin wajibin sa ya sanar da dukkan malumma da suke garin sa a dau mataki a kansa mataki na jan hankali da kuma bayani don mutane su fahimci menene makomar wannan abu shi wannan abin abinda ya shahara da sunansa shine liwadi amma a yaren Hausa suna kiransa liwadi haka suke fadi ko haka suke fada larabcin ne su ma sun ka hausantar da ita liwadi shi zamanto yaren da muke magana a kansa in an ce liwadi kowa ya san abin da ake nufi da wannan kalma ma'anarsa shine namiji ya zakke wa duburan dan uwansa namiji wannan shine ma'ana ko kuwa shine haduwar jinsi guda nan ce jinsi guda shine haduwar maza guda biyu ana kiransa liwadi in kuma ya zamanto ta bangaren mata ne ana kiransa as-sihaq as-sihaq shine madigo haduwar mace da mace to wannan abin babu shakka in mutum ya kalli wannan liwadi da madigo zai san cewa tsari na Allah ne mutane suke kokarin su lalata shi ubangiji subhanahu wa ta'ala haka yayi jan hankalin mutanen annabi lutu a harshen annabi lutu yake ce musu ata'tuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum sai Allah ya ce bal antum qaumun adun Allah subhanahu wa ta'ala ya ce don shi za ku dinga zakkewa ƴan uwayenku maza ne ku bar abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta muku na mataye lalle ku wasu mutane ne masu ketare iyaka liwa ga aya zai fahimci cewa duk wanda ya saka kanshi cikin liwadi ko madigo babu shakka wannan ketare iyaka ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajji dan adam namiji ne ko mace wannan shine ma'anan liwadi namiji yana sha'awar dan uwansa namiji shine ma'anar liwadi har ya zamanto suka iya su hadu suna fasikanci ta duburan juna wannan shine liwadi mun fahimci to wannan liwadi yana da tarihi tarihin sa kuma ya samu asali ne ga zamanin annabi lut wannan kuma shine dalilin abinda yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiku annabi lut a matsayin jakada zuwa ga mutanen sa amma lokacin da Allah ya aiko annabi Ibrahim tarihi ya nuna cewa farkon wanda yayi imani da shi shine annabi Lut saboda annabi Lut a wurin malumman tarihi daga cikin su akwai waɗanda suka ce dan uwan uban diyan dan uwan uban annabi Ibrahim ne akwai waɗanda suka ce diyan ƴar uwar annabi Ibrahim ne shi zamanto tsakanin annabi Ibrahim
da annabi Lutu akwai dangantaka ko babu dangantaka? Akwai dangantaka. Ko ya zamanto ubansa ne ko ya zamanto rafaninsa ne? Ina fatar muna fahimta. Shi yasa malum man tarihi suka ce farkon wanda yayi imani da annabi Lutu, annabi Ibrahim, shine annabi Lutu alaihi salam. To sai Allah ya jarabce mutanensa da irin wannan abin. Ya akai har wa yau malum man tarihi mun gane babu nassi qarara wanda yazo ya nuna cewa mutanen annabi Lutu ga abin da yasa Allah subhanahu wataala ya aiko musu shi annabin Allah Lut alaihi salam. Sai dai akwai riwayoyi wanda malumman tarihi suka iya rawaito mun gane musamman Imam Sayuti a cikin tafsirinsa الدر المنثور يا حكايتو رواية ابن عباس وانده يكينون تشوا غرين متانين النبي لوت غريني وانده الله يمسو البركن شوكي كما شوكي نسو يناس إرا كودا تشيك كين جداني يناس إرا بللي أتي وجي شيزا منتو متانين وسو كويوكا sukan iya tunkari wannan gari saboda su ma su ci gajiya da albarkan wannan wuri. Sai suka zo cikin wannan yanayi, sai Allah ya jarabci mutanen annabi Lutu da fari. Sun ka zo ba abinci kuma babu shuki, mun gane. To daga nan ka san wani lokacin talauci yana canza ma mutum tunani. Lokacin da suke cikin wannan yanayi, ga matafiya sun shigo suna neman abinci. Daga nan sai wasu daga cikin su suka ce ai yanzu ba haka za mu yi musu ba kamar kullum. Yanzu abin da yafi dacewa mu yi musu shine mu nemi mu ma mu amfane su ta fuskar ne wannan abin, mu ma mu zakke musu ta duburansu. Dalilin haka mu ma mu wasu ne abinci. Waɗanda suka kawo wannan shawara, sai an ka rike shawarar, sai suka yi amfani da shi. Da sun ka gama shi suka ba su abin nan, sai Iblis ya zo ya kawata musu abin, sun ka yi suka ji dadi, mun gane. Daga nan sai ya zamanto aikinsu sana'arsu. Duk waɗanda za su wuce ma a wannan ƙauye ya kamata su kama su da ƙarfin tuwo su yi musu liwaɗi. A wata riwaya musamman Imamu Hakim ya rawaito shi ma hadithi ta hanyar Ibn Abbas, Ibn Abi Dunya shi ma ya rawaito ta hanyar Ibn Abbas, suka ce dalilin Iblis ne ya zo wannan ƙauye da sifan matashi yaro kyakkyawan mutum, ba su taɓa ganin wani mutum mai kyawu kamar sa ba, mun gane. Ya zo musu da wannan kamanni, sai suka sha'awace shi, sun ka kama shi suka yi masa liwaɗi. Daga nan shi suka ji dadin wannan abin, shi ya zamanto sana'arsu. Shi Iblis shi ya gama ya tafi. Dama aikin Iblis ne kamar misalin shaitan. إذ قال للإنسان اكفر كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. سي يا جماعة تند يا ساموس والنشاء وسي يا جماعة توشي زمان تو دكا وندا زي راس أو النن ندي نمجني مجي كرفي سي يا يم تون تو سي كذا سن كاما شي سني لوا إيدشي سنا كيتر إيا كاتشين حكين مسمم باكي. To shi ya zamanto akwai bukatar Allah subhanahu wa ta'ala ya turo musulmi da annabi. Malumma suka ce wannan aiki su ne farkon waɗanda sun ka fara aikin, gabaninsu ba a taɓa samu.
domin akwai riwayoyi ko da dai malumma hadisi mafiya yawa sun ce riwayoyin ba su inganta ba. Akwai riwaya ta hanyar sahabi mai girma Ibn Abbas, wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekaru ko karni nawa ne ke tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa karni ne guda goma. In an ce karni, malumma sun kari juna ilimi me ake nufi da karni. Wasu suka ce abinda ake nufi da karni shine shekara dari, wasu kuma suka ce a'a, in an ce karni a larabce yana sama da shekara dari, dari zuwa sama. Wasu suka ce a'a, kasa da haka, kowa da yanda ya fahimci karni. Amma mashhurin zance in an ce karni ana nufi shine mi'atu sana, shekara nawa? Dari. Shi yasa in an ce tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu shekara nawa ne? Sai kuma mai shi ya tambaya a riwayar Ibn Hibban, mun gane riwayar Ibn Hibban, sai mai shi ya tambaye manzon Allah, to tsakanin annabi Nuhu kuma da annabi Ibrahim fa? Sai manzon Allah ya ce masa asharata qurun, ma'ana karni ɗaya guda nawa? Guda goma. In za mu yi amfani da wannan riwaya, za mu samu cewa tsakanin annabi Adam zuwa annabi Ibrahim an samu shekara nawa? 2000. Ko ba haka bane? Annabi Lut kuma sun yi me? Sun yi zamani. Domin hatta lokacin da za a zo a dirka ki mutanen annabi Lut, wannan mala'iku shin da sun kai transit a wurin wa? Annabi Ibrahim alayhi salam. Shi zamanto tsakanin annabi Adam zuwa annabi Lut akwai shekara nawa? 2000. To wannan shekaru 2000 ba a taba samun al'umma cikin wa'annan al'ummomi wa'anda sun kai wannan aiki ba. Shi zamanto mutanen annabi Lut su ne farkon wa'anda sun kai aikata wannan abu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin suratul A'raf ku aya na 80 zuwa 81, Allah yace walutan id qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, Allah yace fa innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Mun gane Allah subhanahu wa ta'ala yace ku tuna da sha'anin annabi Lut lokacin da ya ce wa mutanensa atatuna alfahishata, don shi kuna zuwa da wannan alfahsha ne. Kaga annan fahisha nan malumma suke cewa ma'anar kalimatu fahisha shine dukkan wani abin da yake Allah ya Allah wadar da shi, kamar zina fahisha ne, kamar riba fahisha ne, kamar liwaɗi fahisha ne. Ga wannan aya ma Allah ya ambace ta cewa me? Fahisha. Mun gane. Shi yasa wani malami yace lan tashi alfahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa fasha fihim al-awja wa fi riwayatin illa fasha fihim at-ta'un alladhi lam yakun fi aslafihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace alfahsha ba za ta taba yaduwa cikin mutane ba sai Allah ya zubo mata ko ya sauko mata da wani ta'un, shine annoba, ko kuwa Allah ya sauko mata da wasu curuta wanda lam takun fi aslafihim, ba ta taba kama magabatan su ba. Wasan wannan ciwo ba samsa in sakani da Allah wa'anda sun karasu shekara ɗaya da ya wuce sun san wani ciwo da ake kiran shi corona virus, sun sani. Akwai kuma wa'anda sun karayu shekara 50 da ya wuce ba san ciwon da ake kiran shi AIDS ba ko menene, duk ba san shi ba. Haka akwai wa'anda sun karayu shekara wurin 50 da ya wuce ba san ciwon da ake kiran shi hepatitis B ba. Akwai wasu turuta da yake sun zo sabo, kuma sakamakon abubuwan da muke aikatawa na alfahsha
dalilin sa ne Allah ya yadar mu da irin wa'anga curuta shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa atatuna alfahishata don shi zaku dinga zuwa da mummunar aiki ne wanda yake ma sabakakum biha min ahadin min alalamin babu wani ɗaya da ya ci gaban aika wanda ya ci gaban ku wurin aikata irin wannan sai malumma suka ce wannan aya tana nuna cewa mutanen annabi lutu sune farkon wa'anda suka aikata wannan sai Allah ya ce fa innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa Allah ya ce lalle ku kuna zakkewa maza saboda ku yanke sha'awarku min dunin nisa kuma bayan mata alhalin ubangiji ya halitta muku mata yene don ku dinga biya bukatun su ba maza ba inda Allah subhanahu wata'ala yace wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan sai ce me litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika alayatin liqawmin yatadhakkarun ko Allah yace yana daga cikin ayoyin Allah da alamomi wanda ke tabbatar da kadaitar Allah da cancantan Allah da bauta shine da ya halitta muku mata yayi daga kawunan ku ya tabbata cikin hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halicina na hawawu ne daga karkashin hakarkari na tsama na me na annabi adam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mafi karkatan kashi na hakarkari shine wanda ke sama kuma da shi aka duki hankali cewa shi yasa nan da Allah subhanahu wata'ala yace khalaqa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum shine min ad-dila'il a'waj alladhi fi a'la dila'i adam ubangiji ya fidda wannan akarkacin ido ki ya halicciwa nana hawwa'u da shi me yasa ubangiji yayi haka ubangiji yayi haka ne saboda ku inga jin dadi da su kuna yani yanke sha'awar ku akan su amma duk lokacin da namiji ya canza sunnar Allah menene canza sunnar Allah shine kabar mataye da Allah ya halitta muku ku je kuna neman maza wannan canza sunnar Allah ne kuma canza fitra ne na Allah subhanahu wata'ala wanda yake akwai barazana ga dukkan waɗanda yake suke aikata irin wannan aiki shine Allah subhanahu wata'ala yake magana a cikin suratul a'raf yake cewa min dunin nisa'i kuma bayan mata Allah yace bal antum qaumun musrifun lalle ku wasu mutane ne mabarnata malumma suka ce wannan na nuna mana cewa ashe dukkan mai liwadi mabarnaci ne ko ko ba haka bane dukkan wanda ke zakke mu a namiji kuma bayan mata wannan barna ne barna kuma shine mutum ya ketar iyaka cikin haddin da shari'a yimi ya ajiye shi kamar yanda na gabatar na ce akwai sabubban abin da yasa ya kawo yaduwar wannan shi na kawo muku iblis shine kashin bayar yaduwar wannan abin kai dukkan wani aiki da kaga ana aikatawa a ban kasa wanda yake ya ci karo da abin da Allah subhanahu wata'ala yake umurni a kansa to wannan duka khutuba ne na iblis domin ya dau alkawali tun lokacin da ubangiji subhanahu wata'ala ya la'ance shi kuma ya jefe shi ya saukar da shi kuma a martaban da ya ajiye shi cikin jerin gwanon mala'iku ubangiji ya saukar da shi ya dau alkawali cewa ubangiji ya bar masa ransa har zuwa ranar tashin alkiyama shi kuma zai tabbatar cewa ba shi kawai ne zai shiga cikin wuta ba sai in ya jawo daga cikin al'umma daga cikin bayan Allah sai yayi kokarin jan mafiya yawa zuwa ina zuwa wuta tare da shi to wannan shine alkawari da yi kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle za a baka innaka minal munzarina ila yawmin waqtin ma'lum Allah subhanahu wata'ala kai kana daga cikin wanda za a baku dama shurara muku har zuwa lokaci sananne wanda yake musu Allah za mu karbi ranka to lokacin nan ne yace fa bi izzatika la ugwiyannahum ajma'in na rantsa da zatin ka ya kai Allah sai na tabbatar cewa na batar da su baki daya kaga me yace la ugwiyannahum ajma'in to ya sauraga shi iblis wani irin matakaiya ne zai bi yana daga cikin matakaiya ya sa maka sha'awar zina ba ta hanyar aure ba
yana daga cikin hanyar iblis ya sa maka mu'amala da riba ba da kasuwanci irin ta halali ba. Yana daga cikin hanyar iblis ya sa maka shan giya ba abubuwan da Allah ya halatta maka ba. Yana daga cikin barazana na iblis ya sa maka sun liwaɗi ba ka sha'awar yin aure. Da sauran dai sabon Allah masu yawa, wannan duka hanyoyi ne wanda iblis ya shirya wa kansa, sai kuma ya tabbatar cewa ya cimma buri, kuma ya ce in ya gama batar da ku sai shi ya dawo gefe, ce shi ya yi imani da Allah kuma Allahn din karshe abin da zai fi. Sai yasa muke jan hankalin ƴan uwa, wannan abubuwan da ke faruwa yana da matukar hatari. Kuma kaga zina, zinan da kake ganin ga wallahi ba yadda waɗanda fuske tallatar da zina, amma liwaɗi akwai masu tallatar da ni liwaɗi. Don Allah, kaya ne mutum kake tsayarwa, wannan kana advertising shi, wannan baka advertising shi, wanciki zai yi wanda ake advertising shi shi zai ci mai suna. Kaga liwaɗi ana masa advert ko ba masa advert? Ana masa advert. Sannan na biyu kuma liwaɗi kuma yana nan kungiya kungiya, branch branch, zina suna da irin wannan eh. To yanzu in dai liwaɗi yana da irin wannan kula, an ɗauki liwaɗi da matukar muhimmanci, musamman kun taba ganin an ce wai kasa ta zo ta legalize zina eh, ba shi ko akwai shi? Duk duniya ba shi. Amma cikin bincike na shiga cikin abin nan kundi na United Nations, na duba abubuwan duka baki ɗaya, ban ga inda akwai wani article da yake United Nations cikin kare haƙƙin ɗan adam wanda ta legalize zina ko ta yi maganar batun zina ba. Ba shi, mun gane. Amma liwaɗi yana daga cikin kundinta, mun gane, yana daga cikin mi kundinta. Sannan kasan Amurkan tana da nata, kasan Burtaniya tana da nata, mun zo mu karanta insha Allah. Europe kawai tana da kasashe wurin 26 countries a Europe. Yanzu haka da nake muku maganan ga a shekara 2019, ba just last year kenan ba eh, kasashen da yake a cikin Europe out of 26 na kasashe ɗaya 16 sun legalize gay, sun legalize gay, sun legalize, mun gane eh. Tsakani da Allah, me yasa zina ba mata wannan abin nan? Wannan na nuna mana cewa yaɗuwar liwaɗi nan gaba, nan zuwa shekara 10, subhanallah, sai dai kawai a bar mutum da me, da imaninsa da kuma tsoron Allah da ya sa mu. Sai kuma a dinga jan hankalin mutane, saboda waɗanda sun kariki yaɗar da tallatar da liwaɗin nan, kasa ce da kasa, kuma gwamnati ne da gwamnati, ko? Wanda yanzu akan ga, yanzu can you imagine su waɗanda kungiyan likitoci na duniya eh, suna maganar cewa kowane shekara suna bata billions of dollars saboda yanda za su yi su kawar da liwaɗi. Me yasa? Saboda a American kawai suna ganin curuta da ake samu na syphilis, gonorrhea da abinganga prostate cancer da wasunsu, kashi 75 duka kudin da suke tallafin da suke bayarwa duka yana karewa ne kan wannan abin nan. Faransa kawai da Burtaniya, Faransa da Burtaniya eh, wannan kungiyar likitoci na duniya tana bata wurin billions of dollars, wanda yake wannan curuta kawai tana wurin kudin da ke zuwa a wannan fanni kawai cikin shekara wurin 84% kasan Faransa da Amurka, kasan Faransa da Burtaniya kawai
take kashe irin wannan maku din ku ne da suka zauna suka yi bincike shi suka samu cewa kaman babu abinda ki yadar da wannan abin nan sai me siliwai mun gane a united abin nan kawai ya sunan shi garin ga new york kawai new york akwai mutane 270 something thousand wanda yake sun engage akan me akan liwadi kuma suna gwada cewa a cikin state american duka su ne waɗanda suke da percentage masu yawa a kasar a ina a new york city holland su ne farkon waɗanda yake suka fara legalize gay a cikin europe domin sun legalize gay 2007 daga baya ne an ka samu sauran kasashe suka yi ne suka zo suka legalize waɗannan abubuwa to ka duba su waɗanda nake muku wannan maganganu fa na farko kuɗi sun fi kowa kuma tattalin arzikin duniya suke rikini shi ba haka bane kuma masu fada a jima su ne waɗannan me in an ce Burtaniya Faransa aka zo America ko wanga ba su ne manya-manyan kasashen duniya ba kuma ita ke jigilar tallatar da me liwadi me yasa ba zai yadu ba me yasa ba zai yadu ba kuma suna da network a ko ina suke ban kira ban ba ku labari cewa wanda ya zo gaba na kawai muke tattaunawa da shi atake numbobin mutane nawa ya bani ya bani numbobin mutane atake cikin within our zungo community ya bani numbobin mutane wurin takwas to don Allah ba zina cikin zango eh ka kirawo mazinaci ka ce nuna mini abin nan ku groupin ku eh bashi shi yasa ge suna da support internal da kuma external suna da shi sai samu wai na ladan bai wuce ami ba ko sai samu namu daidai kawai mu ce me mu yi magana sai sa manya-manyan mutane garin ga ko duniya baki daya mutum in ya kosa yana da arziki ya fi karfin mace sai dai me sai dai namiji a takaice namiji a duniyar engay yana da tsada yana da ne tsada sama dawa da mace shi yasa abinda nake son mu fahimci cewa shekara 2000 da ya wuce tun zamanin annabi adam har zuwa annabi nu annabi ibrahim wanda yake yayi zamani da annabi lutu ba a san wannan aiki ba zuwan annabi lutu dalilin a turo shi da shi annabi lutun da kanshi yana kan addinin annabi wane ne ibrahim ne kamar inda na ba ku labari shine farkon wanda ya yi imani da shi saboda malumman tarihi sun nuna cewa annabi lutu dan dan uwar abubakar ibrahim ne wasu suka ce dan yar uwar ibrahim ne akwai dangantaka tsakanin su wannan shi yasa da Allah zai aiko azaba zai aiko mala'iku da azaba wurin annabi lutu sai da sun kai transit wurin babban sa ko ko wurin rafanin sa shine annabi ibrahim sun ka nuna masa ga inda suka zo amma an ba su wani assignment ne su zo su baka na cewa matanka za ta aihu da wani makamancin haka amma akwai inda aka aiko mu shine mutanen annabi lutu za mu je mu dirkake su sai sa daga wannan lokaci an ka fara yadarwa na karanta tarihi na musulunci mafiya yawa she na samu a daular umawiyya mafiya yawa cikin jagororin daular umawiyya da wasu daga cikin daular abbasiya kun san daular umawiyya ta shekara wurin 120 ita ke rule duniya daular abbasiya kuma na al-ula wa thaniya ta fi shekara 600 ita ke rule me duniya to cikin waɗannan sarakuna akwai waɗanda an ka same su marasa addini ne mun gane
to bana son in kira wani sunan wani saboda shi tarihi yanda yake wani lokacin sai dai ka yi shi a dunkule saboda tarihi in ba kana da tabbasin abubuwan da yake abin nan mashe zaun to ka tumanci wanda yake bari ina fatar muna fahimta amma in ba kana ba cikin jagorori khalifofi na daular umawiyya da kuma daular abbasiyya an samu daga cikin su hatta daular uthmaniyya an samu wanda daga cikin su wa'anda yake sun ka rabi suna irin wa'annan mi aiki ana zuwa ana samu musu kattan mazaje tsamaro na majiya karfi suna irin wa'annan lalata da su malumma suka ce yana daga cikin abinda ya yadar da wannan mu'amala na wannan liwa'i a cikin matattaran musulmai tun tsawon zamani na tarihin musulunci har yazo zaka ga manya-manyan jagorori sarakan larabawa akwai wani mai rubuce-rubuce yana nuna cewa kashi 80 cikin jagororin larabawa engisi haka suke mun gane suna tafiya kasashe-kasashe suna mu'amala da ƴan uwayensu ne maza ba da mata ba ina fatar muna fahimta har yau abubuwan yazo ya kai musamman waɗanda su suke jigilar waɗannan abubuwa su ne yahudu da nasara daidai da lokacin da yake suke rike da duniya kuma su ne masu arziki shi yasa zaka ga kungiyen gay suna daga cikin kungiyoyi waɗanda yake suke da dukiya sosai duk wata kasa da take neman ƴancin ta kan wannan abin to tana da link da babban a America ne ko cikin Europe ne wanda in tana neman tallafi taimako don ta samu ta yadar ko a bayyane ko a koye har in ya kai wannan kungiya za ta yi huruta ne kasa da kasa to sai an yi wannan saboda a bude waɗannan abubuwa wannan shine abin da ya faru kwanakin baya mun kai magana a kansa ya zamanto wani matsaloli abu ne da yake kowa ya ji mun gane a lokacin NDC ina ga har cece kuce ya faru an ce shugaban ge ya hadarci bukin tallatar da book da John Dramani Mahama ya buga har ya siye wannan abin nan 20 na wani ya sai copy of wannan bukun nan ko ya sai shi ko 20 million ne ko 20,000 ne Allahu alam shugabarki har mutane sun ka yaro a New York sun hadu wai sun yi barci akan abun nan daya abubuwa da ne ake fadi to wannan duka maganganu ne ake fadi ina mada sihhatin mutum ba ka da tabbasi akan wannan abubuwa to wannan ya sa kamar nuqtatul intilaq kenan inji larabawa shine daga wurin nan ne idon su yazo a karni akan Ghana ya zamanto suna mu'amala da kasa ya za a yi a ba waɗanda suke wannan ƴanci da wasunsu har ya kai shugabanmu ya je taro an ka tambaye shi irin wannan abin ya ce shi dai bai sani ba zuwa nan gaba zai yi ya faru mana irin wannan abu zai yi ya faru gari sannan banda shi an ka zo kuma da abin nan yanda za a yi a karantar da irin waɗannan abubuwa yaro in ya tashi ya zabi abin da yake so kamar Britania ita yanzu in mutum an haife shi cikin birth setting shi ba a rubuta gender shi in ya tashi yayi wayo shi zai nuna shi male ne ko female mun gane haka zai mun gane to irin waɗanga abubuwa shi ake son a zo mana shi in an fara kan yaro in yaro ya tashi da abu a yarantaka in ya tashi kai ka ci kaman karyayi shi yasa dole ne a sa cikin syllabus curriculum yara a karantar da su ina ga manya na musulmai da christian kasan sun tashi sun kai maganganu a kansa an ka sa kafa an ka ture shine bayan haka aka zo kuma da wani strategy shine duk abu an sa annun ƴan jaridu ko kuwa ƴan media zai fi yaduwa sai aka bi ta kan metro da kuma me da tv3
su yadar da abun nan wayannan abubuwa. To ina ga mutane da manya an tashi an yi magana last 2 weeks, wani ya ce min wai kaman sun daina a TV3 ko menene, eh an daina ko? To alhamdulillah, wannan shine ma abin da muke nufi. Mun gane abin da muke so kenan, in a daina ta kwata-kwata saboda bai dacewa ma da al'adarmu, balle ya dace din da addininmu, sabon addinin musulunci ne ko addinin Christianity ne. Ina ga an daina, to muna roƙon gwamnati da an ka daina, Allah ya sa shi ya tsakafa ya ture waɗannan abubuwa, kuma muna sa ran kuma nan gaba ma kar wannan yunkuri ya zo. Na ba ku labari cewa akwai ya sunan shi wani video yanzu haka da ke cikin wannan abin nan, ban sani ba ko kun bani dama in buga ku ji bidiyon nan, saboda ku ji mutumi wakilin su NG a Ghana daga Germany, ka duba irin maganganun da yake faɗa cewa su ba su yi ready ma a ce an legalize gay ba Ghana, saboda abin nan koda ce nana zai zo ya legalize gay a yau, su ba su yadda saboda ba su yi ready ba. Traditional leaders, Christian traditional council from Ghana in Omaye meeting, Omaye interviews, Omaye events and press conferences. I'm on Omaye conference, Omaye press conference, I'm sending information away, Mamma. I'm on Omaye Casano, I'm on here ready for any legalization. Yeah, Sako Fadu, I am ready so they legalize. I'm on crampon, I'm on penny if someone here ready. If Mamma Makuma and Tom William, someone here ready, Mamma Swansea, ABI, yes, you see. A generations to come, a years, 50 years, 100 years to come. Omo kwa pomo so musu senti ya legalize se se ya imema no straight boys me na the change manafa se se no more enjoy your silence continue na say yes amon secondly so omo se omo be ji obi a kote omo be ji obi a true saying somebody ko ye juma no ma be ya account amon obi a nti monja omo se se no more relax omo enjoy omo nti monja omo ma come to mu ye munda mun petria ni bi di normal so mun ye ready why nti mpa so obi pia won sabe ka video we ru try let's share pass ma wadan fufuo unyonko fuo ubusia fuo say traditional leader fuo no sasu ko je be sia fuo traditional leaders no omo spokesperson na be kasa nti ye da mo ase ye be sia bio kun ji ko eh yana kuma sai eh shine ku kaman PR uns wanda yake magana yace shi ko da ce gwamnati zai zo ya legalize yace su ba su yadda kuma ba su zuwa kuma su zo su karbi al'auran wani namiji amma suna bar mu sani cewa wanda za su zo abin nan gaba
new generation to come. To ta wurin nan ne za a samu yaduwar wa'annan abubuwa baki daya. Shi mu san kaman cewa yanzu aka suna nan kasa suna nan suna barna. To kyale irin wannan abin ya yadu ko da dai alama ce cikin alaman tashin alkiyama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi magana a kansa cewa yaduwar liwadi ko kuwa madigu alama ce cikin alaman tashin alkiyama. Imam at-Tabrani ya rawaito hadisi da Imam al-Baihaqi hadithin Ibn Mas'ud Allah ya kara masa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lalle yana daga cikin alamar tashin alkiyama maza za su isu da ƴan uwayen su maza mata kuma za su isu da ƴan uwayen su mata yana daga cikin alamar tashin kiyama maza za su isu da ƴan uwayen su maza mata kuma za su isu da ƴan uwayen su mata sannan imamu at-Tirmidhi ya rawaito hadisi da imamu Ahmad ibn Hanbal da Ibn Majah shi ma ya rawaito wannan hadisi ta hanyar Jabir ibn Abdullah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da nake ji ma al'umma na tsoro shine aikin mutanen annabi Lut. Ahmad Shakir a talikin da yake yi da Musnad Ahmad ya ce hadisi ne mai kyau sannan Sheikh Nasiruddin Albani shi kuma ya ce hadisi ne hasan ma'ana yana daga cikin abin da manzon Allah yake tsoro wa al'umman sa shine aikin mutanen ne annabi Lut saboda in ya shigo musu to haka zai dinga yaduwa kuma zai bata tabi'un mutane kuma zai bata alaka na mutane lokacin da yake muke rayuwa a yau wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yana daga cikin alamar tashin alkiyama maza sun yi karanci mata kuma sun yi yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka ga namiji daya ma zai zo wani lokacin nan zai iya ya zauna da mata 50 amma kuma tare da haka mata sun rage don Allah in dai wannan lokaci muke cikin wannan lokaci in ma mu ce bai kai 50 ba to amma muna tabbatarwa cewa yau dai duk namijin da ke duniya zai yi ka ajiye mata 10 kuma matan sun rage kaga hadisin manzon Allah ya ce mata nawa 50 ya kai wannan lokaci kuma in ka duba in ka je inda ake aihuwa zaka tambaya za su nuna muka adadin aihuwar mata yana sama da adadin mi aihuwar maza wanda ke nuna mana cewa in dai zamu yadda wannan liwadi ya yadu domin yana daga cikin curuta da zai haifar ma dukkan waɗanda sun kasa liwadi gaba shine yana cire musu sha'awar mata ba su taba sha'awar mata in dai an samu mutane da suka engage kansu da liwadi ba sa sha'awar mata yanzu adadin da manzon Allah ya ce 50 ya karu ko dai zai ragu ne eh ya karu ba haka bane she zai she yasa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke jiwa al'umman sa tsoro kenan idan sun aikata daya daga cikin aikin mutanen annabi Lut babu shakka in ana batun liwadi koda ce mutum bai san hukuncin shari'a akan sa ba in ya kalli yanayin abin ya san kazamin abu ne ko ba kazamin abu bane kazamin abu ne balle ma shari'ar musulunci ta yi maganganu akan sa yana daga ciki liwadi da an samu riwaya na imamu Ahmad ibn Hanbal imamu Nasa'i ma ya rawaito ta hanyar Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma mutane masu aiki irin aikin mutanen annabi Lut mai ruwaya ya ce manzon Allah ya maimaita wannan magana su uku ya ce Allah ya tsine ma masu aikin liwadi Allah ya tsine musu nawa su uku sai ya zamanto ashe dukkan mai liwadi tsinanne ne sa'annan kuma liwadi karan kansa haramu ne tunda dukkan wani laifi da yake har narko ya zo a kai kuma ga tsinuwa na Allah kaga
babu karamin ba karamin aiki bane musamman narko da azabar da Allah ya tattalima mai luwadi ubangiji subhanahu wata'ala bai tattalima wa ba mazinaci a wannan abun nan ba tare da cewa Allah subhanahu wata'ala da yake maganar zina sai ya ce la taqrabu zina sannan karshe sai ya ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila abubuwa guda uku ne ubangiji ya ambata a cikin zina yace na farko kar a kusanci zina na biyu kuma mummunar aiki ne na uku kuma Allah yace hanyar ma da ake bi ayi zina ma mummunar hanya ne to amma ka duba liwadi kai tsaye sai shari'ar musulunci ya tsine mawa mai liwadi sannan akwai riwaya wanda Imam At-Tabrani ya rawaito cikin Al-Mu'jam Al-Kabir na hadithin Jabir ibn Abdullah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana cewa idan aikin liwadi in yayyawa cikin gari Allah subhanahu wata'ala yana daukake hannunsa ne da taimako da agaji da yake ba wata kasa da ta engage akan wannan liwadi Allah na daukake hannunsa akan wannan kasa ce ko anguwa ya barta da kanta ta inga tafiyar da al'amarinta mun gane to a ce dukkan mutum da yake babu taimakon Allah a kansa kuma babu kiyayewan Allah kana tsammanin wannan mutum nan zai samu nasara ba zai taba samun nasara ba kaga na farko ban da sinuwar Allah Allah kuma na janye taimakonsa kuma akan dukkan masu liwadi to wannan yana daga cikin hadisi malum ma suke magana wannan ya nuna cewa haramu ne musamman ga ayoyi da yazo cikin kissa na annabi lutu wanda ubangiji subhanahu wata'ala ya darkake al'umma ne guda wa'anda suke aikata wannan aiki sune mutanen annabi lutu sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yazo ya haramta wannan abin ga al'ummansa musamman azaba da ubangiji subhanahu wata'ala ya tattali ma masu yin wannan abin akwai riwayoyi guda hudu riwaya ta farko riwayan Abu Dawud da riwayan Tirmidhi da Ibn Majah Imam al-Baihaqi ma ya rawaito hadithin Abi Huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda za ku same shi yana aikata wani aiki na liwadi to ku kashe wanda yayi da wanda an kai masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wajadtumuhum ya'maluna 'amala qaumi lut yace faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi wanda yake liwadi da wanda ake yi masa wannan liwadi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a kashe shi a riwayar ibn majah hadithin abi huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku jefe su duk inda kun ka same su sama ne ko kasa ne ku jefe su she zaman to malum ma suka ce wannan riwaya yana nuna cewa dukkan mai liwadi za a jajjefe shi ne kuma a kashe shi mun gane musamman ko da malum ma hadisi sun yi tsokaci akan wannan hadisi sai dai Ahmad Shakir ɗaya ne daga cikin malum ma na hadisi ya ce wannan hadisi sahihi ne Sheikh Nasiruddin Albani shi kuma ya saha wannan hadisi cikin sahihi wa da'if ibn majah da kuma littafin sa mai suna irwa'ul ghalid fi takhrij ahadithi manar as-sabil ya ce wai sahihi ne mun gane kuma imam az-zahabi gabanin su shi ma ya ce wannan hadisi sahihi ne sai dai shu'ayb al-arnawut lokacin da yake tahqiqin musnad ahmad ya ce wai hadisin nan da'ifi ne a takeice wannan hadisi yana tsakanin ingancin wasu malumman hadisi da kuma da'ifancin sa amma malumman fiqh sun yi akan dalilan da sun kazo ya nuna haddin dukkan wanda ya kamata in yayi liwadi kamar Imam Shafi'i a mafi bayyana a cikin madhabinsa
wannan ma shine ra'ayin Abu Yusuf da kuma Muhammad shahararrun almajirai na Abu Hanifa sun tafi akan cewa dukkan wanda an ka same shi yayi liwadi za a yi masa hukunci ne irin hukuncin mazinaci in ya taba aure a jajjefe shi har lahira in bai taba yin aure ba a bulale shi su sun tafi akan wannan ra'ayi kuma Imam al-Auza'i ya karkata akan wannan madhhabi nasu sai kuma madhhabin Imam Malik wanda riwaya ce kuma wata riwaya ce kuma na Imam Shafi'i sun tafi akan cewa dukkan wanda yayi liwadi ko an kai masa liwadi za a jajjefe su ne har lahira sawa'un ya taba aure ko bai taba aure ba kusan madhabin malikiya sun yi aiki da zahirin wannan hadisi ko basu yi aiki da shi ba sun yi aiki da zahirin wannan hadisi sai dai Abu Hanifa shi yana ganin cewa za a tsoratar da shi ne me yasa saboda liwadi a wurin madhabin Abu Hanifa ba zina bane balle a ce za a masa hukunci irin ta zina mun gane sai kuma madhabin wasu daga cikin zahiriya suna ganin cewa dukkan wanda yayi liwadi ya taki dokar Allah amma babu wani hukunci sananne da za a masa sai dai wasu malumma sun yi Allah wadar da irin wannan ne wannan ra'ayi nawa na wasu sashi daga cikin zahiriya to amma ni a ra'ayi na bayan wannan zattutuka na madhhabobi ni a ra'ayi na ina kan wa'anda sunka inganta wannan hadisi idza wajadtumuhum ya'maluna 'amala qaumi lutin faqtul al-fa'ila wal maf'ul bihi in an tsananta irin ukuba irin haka a wannan lokaci da ake tallatar da jigilar da ge ina ga wasu za su iya su daina saboda ganin cewa karfin hukuncin yana da me yana da tsanani Umar bane to wannan zai bada dama mutun ya ji cewa kaman ba ma wani laifi bane mai karfi ko za a masa wani hukunci ko wani abu makamancin haka hatta constitution Ghana mun gane constitution irin wannan mu'amalan namiji da namiji ko mace da namiji sun tabbatar cewa illegal ba haka bane shi yasa hatta dokar Ghana in an kama ka karara akwai hukuncin da za maka to balle dokar me balle dokar musulunci Allah ya sa mu dace sai kuma akwai wani abin da yake mutane suke yi wani matarsa ne ya aure ta amma kuma duk lokacin da zai sadu da ita kuma ta dubura yake saduwa da ita to wannan manzon Allah ya ambaci wannan abin cewa al-lutiyatu sughra manzon Allah ya ce wannan karamar liwadi ne ma'ana bai da karfin wancan amma kuma karamin liwadi ne wanda yake haramu ne kabiratun min al-kaba'ir saboda Allah subhanahu wata'ala ya nuna ma dukkan namiji inda ya kamata ka zakke wa iyalinka Allah ya ce fa'tazulun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahhurna fa idza tataharna fa'tuhunna sai ce me min haythu amara inna allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin Allah ne fa'tuhunna sai ce me min haythu amarakum Allah inda Allah ya umurce ku shine me shine ta gabar su ba ta bayan su ba musamman annabin sira annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadithin da ibnu majah ya rawaito hadithin huzaifa ibnu thabit manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yastahi min al-haq lalle Allah baya jin kunyan fadar gaskiya manzo Allah ya maimaita wannan kalmomi guda biyu su uku sai manzo Allah ya ce la ta'atun nisaa fi adbarihin ya ce a kulku zakke wa mata ta duburansu wannan kuma riwaya Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi Shu'ayb al-Arnawut shi ma ya ce wannan hadisi sahihun ne li ghairihi sai kuma riwayan da Ibn Hibban ya rawaito Abu Dawud ma ya rawaito Imam at-Tirmidhi ya rawaito hadisin Ibn Abbas
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji subhanahu wata'ala baya kallon wani namiji ko kuwa mace wanda an ka zakke mata a bayanta dukkan namijin da ya yadda ya zo wa matansa ta dubura ko macin da take sha'awar a zo mata ta dubura ba inda Allah ya yi umarni ba to da namijin da macin duka Allah ya tsine musu mun gane Allah ya tsine musu akwai riwaya da Imam Ahmad ya rawaito Ibn Majah ya rawaito Imam Tirmidhi ma ya rawaito hadithin Abi Huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya zo wa mace mai al'ada ko kuwa ya zo wa mace ta duburanta ko kuwa ya je wurin malamin boka ko malamin duba tabbas ya kafirce ma abinda an ka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana wanda ya zo ma mace ta al'ada ko ya zo mata ta dubura ka kafirce ma abinda an ka saukar ma manzon Allah me aka saukar ma manzon Allah Qur'ani daga cikin ayan nan Allah ya ce fa'tazulun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahhurna wannan na al'ada kenan sai Allah ya ci gaba da cewa fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah wannan shine zuwa mace ta dubura dukkan wanda ya zo ma mace ta dubura ko tana cikin jinin al'ada ya kafirce wa wagga aya wanda ɗaya ne daga cikin abin da Allah ya saukar mawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa tsafi da sihiri kafirci ne ko ko ba haka bane kafirci ne sai kai kuma ka yadda ka je kai irin waɗannan abubuwa babu shakka ka kafirce mafadar Allah dake cewa wattabu ma tatlu ash-shayatin ala mulki sulaiman wama kafara sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr suna koyar da mutane tsafi ko sihiri ko wani abu makamancin haka to wannan shine abin da ake nufi ko dai Ibn Abbas ya ce wannan kufurin ne duna kufur Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi cikin littafin sa adabu zifaf ladubba na daren aure daren angu abinda ya kamata ka aikata da matarka ladubban ya buga littafi ya sa masa suna adabu zifaf mun gane kuma ya sake inganta wannan hadisi cikin lokacin da yake tattance sunan Ibn Majah ya bambanta tsakanin sahihi da kuma mi da kuma da'ifi wannan shine kadan cikin abubuwan da malum masun ka yi shi yasa dukkan namiji da yake sha'awar zuwa da matarsa ta dubura to wannan ka take ka'idar musulunci kuma dukkan macin da mijinki yake zuwa miki ta dubura to wannan ki bashi lamban tambaya wannan dan liwati ne bai samu liwadi bane ya fake yazo yake son ke yayi amfani da ki ta dubura saboda ya satisfy liwadin da bai samu yayi ba mun gane kuma dukkan mace da mijinta yake zuwa mata ta dubura tayi magana ya kiya ta kai kara ya kiya to akwai dama ki nemi rabuwan auren kuma kin yi daidai domin kara yana yawa ga mata musamman wannan lokaci maza suna kokarin zuwa wa matansu ta dubura to gashi nan dai mun kawo aya da hadisai waɗanda suke nuna haramcin sa da kuma narko da Allah subhanahu wata'ala ya dora akai ban sani ba lokaci na nan narko da ke kai nayi magana a baya cewa akwai kasashe waɗanda yake sune waɗanda sun kai jigilar wannan yadar da abin nan kuma a duniyance mutum in zaka kalli waɗannan kasashe ba za ka iya kai mukawama da su ba maganar ka wani lokacin ba zai iya yi tasiri cikin al'umma ba saboda irin matakaiya da salau da hanyoyi da suke bi na yadar da waɗannan abubuwa su waɗannan mutane ko kuwa kungiyoyin gay suna cikin social media ne 24/7 kai kuma malami ko mai fada aji watakila 1 hour ne kawai kike da shi cikin 24 hour eh
amma su suna ciki ne 24/7 kuma duniyan ne kowane gari a kowane anguwa suna nan sun sa mutane ana nan ana yadarwa yanzu alal misal yana daga cikin abin da ya kawo yaduwar ge amma kanan ba shekara 10 da ya wuce kasar Ghana ba mu san da irin wayan gabubuwa ba ko in ma akwai matsi ma aboye suke yi to amma me ya kara tallatar da wannan abin nan social media yanzu in ka shiga cikin ya sunan shi YouTube ka shiga cikin wasu abubuwa Facebook zaka dinga ganin irin wayannan hotuna da irin wayannan videos ana mi ana yadarwa na turawa na nan na bakake mami yana nan duka hanyoyi ne kafofi ne wayanda yake taimakawa wurin me yadarwa daidai da lokacin da yake al'ummar ka da yake ganin musulmai ne ba su da isasshen guziri na addinin su wanda zai ba su cikakken kariya daga barin sha'awar irin wayannan me abubuwa wannan ya sa a cikin matattaran mu an same su har magana irin wannan ya kai matsarautan sarkin zango har ya iya ya fito ya ba malumma shigiya a dinga magana a kansa kakan kasan abin yayi mi yayi kamari ya kai matsayin subhanallah mun gane yanzu kaman shi wanda na bada sunan shi daga kasuwa aka kira shi yace a shi scammer ne shi ba abin nan bane ana dai iya ana kiran shi mutum ya sendi masa 5 million 2 million wai yazo saboda yayi lalatan liwadi da shi yace yana karba ne yana ci bayan da suka tattauna akai sai mai shin malami yayi masa nasiha yace to akul kai khatara fidda kanka cikin irin wayannan abubuwa saboda kana tare da fushin Allah da fushin kuma musulmai duk duniya wanda yake masu kishin musulunci masu neman su kare addinin musulunci sai yace to yaji yace hatta su kama ma ka daina saboda dukiyar al'umma ne kake kwacewa ba ta hanyar halali ba shiga kasuwa ka je ka sai ka sayar abinda Allah ya baka rubunka kenan kuma shine halalin ka yace yaji yana gamawa sai yayi mu shi wannan audio yace ya kaje karba numban mu ka ba malumma gashi na an kira ni fa na ce masa fani ba dan gay bane ka gani ni fa na ce masa ni dan scammer ne to ka duba abubuwan da ke faruwa musamman mun zo mu yi magana in lokaci ya bamu dama hanyoyin da zamu bi don mu kare wayannan saboda yana daga cikin abin da ya taimaka wurin yaduwar wayanga abubuwa shine international student wayanda muke karban su a university da tertiary institution a cikin kasashen mu wannan ya taimaka wurin yaduwar wayannan me abubuwa ba al'adan mutumin Ghana bane amma yanzu ya shigo cikin me mutanen Ghana ina suka samu ina dan zango ya samu irin wannan in ba don ma shigan ɗan zango mun doki boko da muhimmanci bane muna kowani menene muna kowani abin nan field na ilimi da dan zango ajiya har a ci a sude bai san abin da ake ciki ba ko ba ka bane amma yanzu ana zuwa yanzu musulmai da ke zuwa tashar institution kashi 90% out of 100% suna zuwa wurin nan ne ba da isasshen guziri na addinin musulunci ba only 10% ashe wayannan mutanen nan in an ce an rudar da su da wasu abubuwa kadan ba za a iya a yadda ba musamman in wayannan student nan suna da matsala wurin financial abin nan wurin gida wurin tuition fees da wasu abubuwa sun samu wani tallafi da ke fitowa mai a sama ana ba su agaji ba she su engage kansu kan wannan abubuwa ba sai sa hatta abin nan school sun mu yanayin yanda ake yi musamman kaman SS mun gane yana daga cikin abin da ya haifar da wayannan abubuwa in ka je ka duba masu barci a wurin yanda ban dakin su yake babu shamaki tsakani mata da mace ko she kaga su duka suna tube jikin su ne tsirara suna ma fira ma suna wanka haka mazaje su ma haka suke turewa tsirara kaga namiji ya fito cikin toilet tsirara ya shiga cikin kusufa dan uwansa yana gani baya ganin wani abun nan to daga nan shedan yake inye me
ya tsa wani abu a zuciyarka ka ji sha'awar sa har kai tunanin cewa zaka yi lalata din da shi. Wannan ya sa a makarantun bacci ana samun masu engage kansu akan wa'annan liwadi da kuma me da kuma madugu wanda yana bukatar kasan gaba kasa bace wanda yake an kasa addinin musulunci gaba dole mutum kamin ka kai wa'annan matsayi dole ka dawo abubuwa wani lokacin ba suna jefawa bane don atake kai ji sha'awa a'a yau da gobe sai Allah inji malam Bahaushe yau ka gani ka wuce gobe ka gani ka wuce jibi ka gani ka wuce gata sai iblis ya ce maka to kai kana ganin abin ga maimaituwa ba za ka samu ko da minti ɗaya bane ko ka samu sake su guda 30 ka din kalla daga wurin sai ga shedan ya bar wannan abin ya attracting ka sawan video ne ko audio ne sai ga ka dauki ka ya shiga to amma yanzu ina gwada hanyoyi ne wanda in ba mutun yayi la'akari ba sai kaga ya engage kanshi abubuwa hatta satellite da yanzu babu wani gida hatta single room sai kaga ana using wannan abin nan babu monetary na iyaye akan wa'annan abubuwa mun gane yara suna budewa kowane channel suna kallo ko wani abu makamancin haka ciki ne kuma akwai channel waɗi Allah kiyaye suna da wa'annan channels dewa ko ya zamanto a fake ko ya zamanto direct channel wanda yake ana yada irin wa'annan abubuwa babu kai kuma in kaje kana dubar irin wa'annan abubuwa yau da gobe sai me sai Allah sannan kuma ƴan uwayenmu da suke zuwa turai wasu daga cikin su daga wurin nan suke doko wannan liwadi domin muna samun cases mataye suna tuhumar mazajen su da suke turai mafiya yawa da irin wa'annan liwadi ni haka da nake zanne wannan cases ya zo mini sama da ɗaya guda biyar sama da ɗaya guda biyar ka fito turai ka zo kai wata ɗaya amma su ɗaya zaka sadu da matan kuma kai ne ka koma zaka je kuma can kuma kai shekara ɗaya shekarun wa'annan abubuwa ne mai shin ma taimakin shugabar kasa ɗaya daga cikin ma'aikatar wurin ya turo mini irin wa'annan abubuwa ya ce mini to shi ya ɗauko magana ne yake magana cewa daga irin abubuwan da ya kamata mu yi magana da bai kamata in taɓo batun kaza kaza ba nace ai ba za ka nuna mini abin da zan yi ne ba zan faɗa ba mun gane yana so ga abin da ya kamata kai magana bai kamata kai magana kan me ba kan siyasa ba to ni kuma na nuna masa cewa a'a abubuwan ba haka bane mu ko ina muna tabowa ne ko ina muna mene muna tabowa ne ba da mu yi la'akari da wanda ke wurin ba ko wane ne abin zai kare ni kan shi mu maganar da muke yi muna yi ne don mu kare mutuncin addinin Allah mu kare mutuncin al'umar musulmai baki daya duk abin da muke fada ka dauke shi ko kai aiki da shi ko kai aiki da shi amma babu wani maganar mu da ya zamanto ya shafi siyasa sawa'un maganar siyasa ne kai tsaye ko dai wani abu ne aka kuma dan siyasa sai dai ka nuna mana abinda dama ya zamanto wajibin mu ne mu yi magana akan sa mun gane amma ba za ka zo ka sa mana tofi baki mu fadi abinda yake zai zamanto barazana ne ga mu rayuwar mu ko barazana ne ga al'umar musulmai ko zamanto maganar hadu shi ma wannan ma famatul kubra saboda madugo ma ya fi yaduwa a cikin zango sama da liwadi madugo ya fi yaduwa a cikin zango sama da me sama mu abinda muke nufi ba mun yi wannan topic bane don mu tujara wani ko mu yi jan hankali ne ya zamanto wajibin da ke kanmu mun bayar amma bayan wannan za mu hada da al-qunut ne mun ga abin ba zai yi ba kuma zai zamanto barazana ga anguwannin mu cikin zango har ya zamanto zai gadar wannan abin ga ƴaƴanmu da ƴan uwayenmu ai sai mu kai mu Allah kara ko mu ce Allahumma dammirhum tadmira Allahumma zallil arda ta takadamaihim Allahumma sallit alaihim qalban min kilabik fa innahum la yu'jizuna Allahumma farrik jam'ahum Allahumma mazzikhum tamzika wannan ba to mu da kai mun sa wando guda kenan ina ga anan zamu tsaya abinda mun ka fada ka din mun banji ba
eto akwai an ba da 5 minutes wanda yasa yana da tambaya kan abubuwan da aka fada zai yi akwai wani baya ya daga ya barka amin wannan haramu ne abinda yasa ya zama to haramu shine wannan aiki ba za a inganta wannan aiki ba musamman waɗanda ake ba su kwangila na gwamnati mun ga wani kwangila wai kina da 10% wanda da gwamnati ba ma'aikatan abin bane a ba su kwangilan titi they are not kwangilan wasu abubuwa ba kwararru bane shi sai fit da nashi shedoki ya ba wani shi kuma me shi in ya ga bai yawa shi ma ya fit da nashi kamin ya kai inda za a yi aikin nan sai kaga in aikin ya take 10 years ne kamin ya expire to sai ga abin yanda aka yi shi sai ga ba zai wuce shekara biyu ba to kaga wannan an cuci kasa ko ba cuci kasa ba an cuci kasa haramu ne haramu aka ya zamanto amana ne ka kula ayi aikin nan yanda ya kamata ka kula ayi aikin nan da kudin da aka bayar yanda ya kamata amma matukar za a dinga debewa kamar yanda ka nuna wannan a musulunci haramu Allah ya sa mu dace eh wannan babu lifi ai kace mana kai da shi kuke aikin fatar muna fahimta na'am malam sani yayi tambaya wai ce nace wanda yayi da wanda aka yi duka manzon Allah ya ce za a kashe su ne to wanda shi aka tilasta shi fa wannan in an tilasta ka 10% ne shi kai ka aikata abin 20% kana da laifin 10% mun gane gurgudun tilastawa gurgudun inda za ka yi ne za ka tsaya amma in ka ci gaba a ran tashar kiyama sai ka masa nasiha sai ka hana shi na'am wannan abin suke shiga turai ko waɗanda suke bin brazil su shiga american ko wani abu makamancin haka addininsa ya zambaci al'ummar musulmai baki ɗaya kuma ya tabbatar cewa duk abin da zai samu nan duniya ba zai masa amfani ba kuma gobe kiyama shi ya tsaya kotun Allah aiwon kotu kenan ya tsaya ya ce shi ɗan gini aka sake shi to kotun Allah ya samu lawyer da zai abin nan ya kirawo runduna na kungiyoyin gaye su zo su kare shi su kansu wannan lokaci ta kansu suke mi suke shi yasa dukkan musulmi ka faɗi gaskiya ko da ce za ka kashe ka ne in gaskiya bai fidda kai wuri ba ƙarya ba zai fidda kai ba akwai ƴan uwaye da yake suna nan cikin sun sun kolon mu ba ɗaya ba ba biyu ba a kawo musu takaddu kaza takaddu kaza takaddu kaza takaddu kaza takaddu kaza kuma duka ƙarya ne Allah zai kama ku Allah zai kama ku ka faɗi gaskiya gaskiya ya fidda kai amma in kai ƙarya Allah subhanahu wataala zai sa duk abin da zaka samu ba zai maka amfani ba mun gane Allah ya sa mu dace subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika